'yata ce da nake alfahari saboda biyayyarta da tarbiyyarta. Abba kana nan ne dama? Wallahi kin ganin nan ina ciki ne sai na ji na gaji da zaman to shine sai na dan zo nan in huta. Lafiya ne? Lafiya Abba, dama wata magana ce na zo mu danyi amma ban san ko za ta bata ma rai ba. Ina sauraron ki ta abin fahari na, babu komai, shiga cikin maganar ki kawai kai tsaye. Abba, dama gani ne gaskiya zaman da kake yaka ba mata bai dace ba. Duk da dai na san matsalolin da suka faru a baya tsakaninka da anti, na san maybe kowanne zai iya baka zillumin kin sha'awan ƙara aure, to amma wannan ba dalili ba ne. Ya kamata a ce Abba kaya aure. Wannan magana take Hafsa, kin yi dogon tunani a cikinta, kuma hakkin tunasar da ni wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa, wanda har akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tanakahu tanasalu inni mubahi bikum al-umam yawm al-qiyamati. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku yawaita domin in an alfahari da yawan ku ranar gobe alkiyama. A wasu mutane wanda ba su da kyan zuciya in suka dubi zamantakewa ta da kani sai ke a cikin nan gidan, to shedan zai iya jefa musu wani abu a cikin zuciyarsu. In Allah ya yarda nan ba da dadewa ba zan amsa kiranki. Allah ya miki albarka. Hafsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ake na shigo cikin ɗakinki? Wane ne ya shigo da ni cikin ɗakinki? Haba Abba, ni fa yarka ce kuma jininka, ka san haka ya haramta a tsakanina da kai. Ya aka yi kafar ya hashe na ya shiga cikin zuciyanka ya buga maka ganganyen aikata mummunan abu irin wannan, wanda ko kare ma ba zai shinshina ba, ko a har nan da kyamatarsa za su yi. Ya aka yi na aikata wannan abun da Allah Ubangiji yake fushi da shi, kuma ba tare da kowa ba. Hafsa, wallahi tallahi, wallahi lazi la ilaha illa hu, tun ina ƙarami na, tun ina halin kuruciyata, wallahi ban taɓa zubar da mutunci na ga wata ƴa mace ba. Shi labarin zuciya a tambayi fuska. Duk kallon da zan yi miki Hafsa, ina miki kallon ke ƴata ce ta ciki na,
wacce ta haramta a gare ni. Wani sirrin tona shi dole. Na rantse da sarkin da ya halicce ni. San da na shiga cikin ɗakinki ban san da na shiga ba. Har na aikata. A zuciya na sauri. Wannan mummunan aiki a gare ki Hafsa. Wanda ya yi aure burin to amma babu abin da ya fi mun sauki. Na ya aure amma ina a kai. Illa ki karɓi wukan nan ki kashe. Ki karɓi wukan nan ki kashe ni. Ko na je wajen Ubangiji in tarar da azaba da ta dace a yi min ita. Saboda abin da na aikata miki Hafsa. Karɓi ki kashe ni. Wallahi Abba, wallahi ba da ban na san darajar kisa a gurin Ubangiji ba. Da ni ce ya mace ta farko wacce za ta fara kashe mahaifinta wanda ya haife ta da hannunta ba tare da ta yi nadama yanzu ko nan gaba ba. Ki aikata abin da nace miki. Karbi ki kashe ni. Hafsa, karbi ki kashe ni ki samu lada a wajen Ubangijinki. Karbi ki kashe ni zama ana rubuta miki alheri a duniyarki da lahirarki. Sakamakon kashe na ce. Allah ne masani, shi ne zai fita ni. Damuwa ta yawa akwai dalili ya ɓoye sarri. Ki kalli samaniya tabbas za ki gano haske na wata ki an kai da gefe. Wallahi tun da nake ban taɓa yi wa Hafsa kallon da ba irin da na haifa a cikin cikina ba. Assalamu alaikum. Alhaji Sadauki, ka yafe ni kai min aikin gafara. Hafsa, da Allah ki yafe ni kai min aikin gafara. Alhaji Sadauki, na san baka gane ni ba ko? Ni ce Hajiya Maryam matarka, Alhaji. Ni na hana ka ji daɗi a cikin gidanka. Maryam, ke ce a wannan halin? Me kika aikata min kika ce? Ni na hana ka duk wani jin daɗi na cikin gidan nan. Alhaji, ni na kulla wannan tun makircin. Ni na saka nemi yarka. Sannan ba a nan na tsaya ba. Ni na kashe matarka. Mugun aikina bai tsaya a nan ba. Ni na kashe Baba Hafsa har lahira. Amarya ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida. Ai ko uban masu gida na kashe ko uwar gidan masu gida na kashe babu abin da zai faru. Haba amarya, wannan wace irin magana ce mara kyau ga muni?
ai wannan ko ƙwayar zarra bai kai ba daga cikin kundin tarihi na tashin hankali. To bari ki ji, ni bishiya ce, duk gidan da na shiga sai na tarwatsa shi, kuma ni ce nan tukutuku mugun ice, ban ci ba na kashe idon tsohuwa da hawaye. To duk sharrinki Allah ya fi ƙarfinki, daga ke har sharrin naki, kuma ni ma da ke gani wallahi na fi ƙarfinki, domin kuwa ni kwangirce ƙarfen jirgi, kuturwa uwa a zauna da ni dole. Ke ɗin banza ke ɗin wofi, in ban da abinki har akwai wata fuffuka da ƙarfe zai yi a hannun makeri? In ya ji wuta ai dole ya risina. Ya kika tafi? Aikin banza, ki tsaya mana ki ga yadda ake mai da dawa gari a nan gurin. Sha sha sha. Safi ya dafa maka boka, girma ya tabbata a gare ka. Dakata, babu wani girma da zai tabbata a wajen wanda ya zama bijirarre, kuma ni bana aiki da wani bawa sai wanda ya zama bijirarre ne. Ki bar boka lallabtu in lafta aiki, domin akwai lafcetan aiki a gabana ga wanda duk ikwanta bacci babu wani makari. Boka, mai gida na so nake a wargaje hannunsa ya dinga yi min alheri. Ko da yaushe ina ƙara ga miki, nan ba alkhairi ne yake kawo mutum ba. Duk wanda kika ganshi a nan to sharri ne ya kawo shi, kuma ni bana aikin alkhairi domin mun yi hannun riga da shi. Boka, so nake ya mallaka min gidansa a hannuna kafin a aika wannan ja'irar lahira. Mara mutunci, mara imani, Maryam kina burge ni saboda irin waɗannan halayyar taki. Tashi ki je an gama. Gafar da boka, gafar da boka. Safi ya dafa maka. Godiya nake boka. Safi ya dafa maka. Hafsa, abinda nake so in gaya miki, ki fita harkar wannan shi'uman matar, domin kuwa na lura kwata-kwata ba ta tsoron Allah. Abinda za mu yi kawai mu ta addu'a Allah ya shiga tsakaninmu da ita. Ba damuwa amma dai kin san in tana gaya miki magana na bari, to bari ta saka hannu a jikin ki, gaskiya ba. Ashe shi'umanci na ya kai shi'umanci? Har yana ba ku tsoro? Lalle sakon ya kai inda ake so. To bar ku jin gaya muku. Ni ce nan kadangaren bakin tulu. A karni, a kar tulu, a bar ni in bata ruwa. Ke shi umma dakata. Kar ki ce zaki sake ki gaya mahaifiyata wata magana da zai susa mata rai. Kin ji na gaya miki, idan kuma ba haka ba wallahi tallahi zan dauka mataki yanzu nan ba da dadewa ba. Saurara ki ci. Idan za a yi shi ba a yi da yadi ko da dan tayi. To ai ina so ki sani, kowanne nama daga dan tayi yake komawa nama. Ba na gaya miki ki fita harkar ta ba? Ban ce kar ki ƙara shiga harkokinta ba? Wuce. Daman na gaya miki, ni bushiya ce, duk gidan da na shiga sai na tarwatsa shi. Yanzu kin ga kaidi na yasa hakkin mari yarki. Dan haka ko a jikina an matsa ni kakkausa. Ai shi dai kare da dan uwan shi yake haushi ko? Gafarta boka ne da an samu matsala. Da aikin da ba na Allah ba kullum a matsala yake. Me ya faru? Dukkan abin da ka ce ni babu wanda na tsallake, na yi shi kuma gini. Amma da suka zauna za su ci abinci sai suka yi bismillah. A cikin wayannan kwanukan nasa da suke cin abinci sai na ga wani haske ya fito daga cikin kwana mai sama. Maryam, duk duniya ba wanda ya isa ya hana aiki na tafiya idan nai sai Allah. Dan haka yanzu me kike so a yi?
ko ka lallabtu ni yanzu so nake ka lafta min aiki da za a aika ta lahira. Kamar kin san adadin kwanakin ta ya taho ƙarshe. Da gaske boka? Ras. Maryam ki bani nan da gobe. Nan da gobe ta zama yar gari a kiyama. Godiya ne. Yasa nake miki aiki ba na shayi. Godiya ne. Ba ka kauta. Godiya nake boka. Aikin ka ba irin na kowa ba. Aikin ka ba duk kowa ba. Godiya nake. Maryam ki dunkula hannun har ki zuwa gida duk abin da kika gani a hannunki a abinci zaki sa musu. Ke ɗin iska har za a kawo aiki guri na in ga aikin da zai gagare ni ne akwai shi ne babu shi. Idan a tafi kakwan to ni na fi sati ina tafiya, idan shekarar ka ɗaya na fi shekara 100 ina tafiya. Maryam na cika miki alƙawari. Umma tashi ki gyara kwanciye ki. Umma! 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 Umma Allah ki tashi. Ashe ya karba. Kai runi na! Wayo Allah! Anti dan Allah ki zo umma ta mutu, anti na shiga. Me haka? Zaki ja min kafa. Allah ki taso umma ta rasu wallahi. Dan Allah. To idan umma ta rasu me na a ciki? Ina ruwana? Ke ta shafa? Ni ba ta shafe ni ba. Uwata ce ko uwarki? Da zan damu hankali na. Haka kawai ina cikin farin ciki na, ina nishadi. Zaki zo ki ce min wata umma ta rasu. To sai an hana ta rasuwa? In zaki hakuri ki hakuri, idan ba zaki hakuri ba, ki bi ta ku tafi. A sa ku aka barin tare. Ha kawai ki zo ki kama min kafa? Gawa ta ce? Dala malama ki fita. Ki fita, ina cikin kallon bar zaki tsaya ki dame ni. Wayo Allah. Na shiga uku. Ba ki shiga uku ba ma. Hattara sai kin shiga inda ina cikin gidan nan wallahi. Iskancin banza iskancin wufi sai a fake da guzuma a harbi karsana, waya fake da makaranta boko ake zuwa, amma ba makaranta ake zuwa ba, sai dai kije ke ce ɗakin samari shagunan su, babu inda ba kya zuwa, babu inda baki sani ba. Ke ki saurara, in Allah ya yarda a cikin gidan nan sai kin yi ciki kin bar magajinki a cikin gidan nan. Na gode Allah da na ji haka ya fito daga bakinki. Ai dama sai an ji a bakin tsofaffi ake ji a ko'ina. Na gode Allah da ya sa ke da bakinki kika buɗe baki kika ce zan aihu. Amma na ga wasu auren ma suke nema da kuɗinsu ba su samu ba. Na gode Allah da ni Allah ya sa kika faɗa zan ma aifa in bari in ga jini na a duniya. Hafsa, ni ke gaya wannan magana?
ki kalli tsabin ido na ki gaya min wannan magana saboda baki da kunya? To tsaya ki ji. Ki samu wannan tsohon uban naki ki gaya masa haka amma ba dai ni ba. Banza karuwan gida. Allah ya sauka. Sarkakiya shi ne ke magani. Kai malam, ka yi ƙoƙari ka gaggauta neman wai ƴarka mijin aure. Domin mun gaji da tare ɗan iskan da suke mana a cikin gidan nan. Idan kuma ba haka ba, ka tafi gidan rediyo ka sanar, ko ta samu mijin da za ta aura. Mu huta da basifa a cikin gidan nan. Yarinya sai bakin jini kamar jamba. Allah ne masani. Maryam, kina mata aure. Kina mata ta aure da sunan Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Me kike yi da ku? Shi da sanin Allah. Kuma komai ne karewa ne amma ban da yawa. Sannan kuma gidan uban Maryam ne ba gidan uku. Ai shi ne zai magani. Dukkan wata sarkakiya shi ne ke magani. Hafsa. Wannan wani irin rashin mutunci ne? Wani irin reni ne haka? Baki da hankali ne? Magana nake miki fita baki ke mushi. Za a kice ni? Ke, tashi. Za a kice ni na gaya miki? Zake ni. Wannan wani irin sakarcin banza ne da shashanci. Yar cikinki ki zo na kirka yin kokawa da ita? Babban banza babban wofi. Shi ne dan na maru wannan tsohon kika mare ni? Ba zan taba bari a ido na ki maru ubana ba. Yar iska, yar talakawa, mara mutunci, ke zo shi kici. Billahi da in ba dan Allah ya haramta saki ba, da yau saki dubu zan yi miki ba uku ba. Mara mutuncin banza, mara mutuncin gobe. Ni ce mara mutunci? Ni ce shashasha? Ni ce yar iska? Akan yar taka zaka riga gaya min wannan magana? To wallahi baka isa ka ci tuwo a kaina ba, kuma wallahi ku saurare ni. Ku jira ni. Shi ne ke magani dukkanin dare. Ane ne masani. Hafsa, kin ga irin abin da nake gaya miki. Ke yata ce, Maryam kuma matata ce. Irin haƙurin da kike yi a baya shi ya kamata ki ci gaba da yansa a yanzu. Ita na san ba ta